inga. Amen. Amen. Yau bakwai ga watan hudu shekara 2022 miladiya, inji malaman tarihi. Za mu karanta tambayoyi na Ramadan, tafsirin Ramadan da muke yau kashi na 5. Haka ne? To mi tambayoyin suke cewa. Mi tambaya na farko. Takaddu ne guda biyu, duka tambayoyin sun zo iri daya. Na'am. Game da maganar saki ne. Na'am. Yace malam, idan mutum ya saki matar shi sai ta zauna tana zaman idda bayan kwana biyu kuma sai ya huce. To yaya zai wajen maido ta? Haka. To wannan akwai maganganu da dama. Maganganu daya, biyu, uku. Malamai sukan tattauna akan haka. Da dama akwai abin da ake yi kamar yana da alaka da ganganci ko abu ne da aka saba yin shi yau da kullun, haka aka tashi ana yi. Mutum zai iya sakin matarsa kuma su daidaita kila sati daya, sati biyu, sati uku. Shikenan kawai iyaka abin da zai ce mata, to na maida ki. Shikenan a ci gaba da zaman aure. Zai iya yin daya, biyu, ba zai zama ya zo na ƙarshe ba sai ya yi na uku. Wani zai ɗauka a'a. Wasu sai suka ce wai in ma ba idda ta yi ba, in so goma za ka yi wannan sakin, to babu shi. Wai sai in ka sake ta ta gama idda ne, to wannan sakin ya zama ɗaya. Amma in dai a sati biyu, uku, wata ɗaya, wata biyu, ka maido ta, to wannan sakin ma ba a ƙirga shi. Wannan kuma wauta ce ba ƙarama ba. Na farko, aure yana da muhimmanci. Ko da mutum ya yi kurakurai a baya, ya saki mace haka kawai ya ce ya dawo da ita, ya kamata a yanzu ya san cewa ya dawo taitayin shi. Yadda aka taru, aka shirya, aka yi aure, to idan rabuwa ta faru, kar ka sake ka babbaye da kura, don duk abin da ke da kura ana so a kakkabe kure nan duniya, kakka bari ta je lahira. Matukar ka saki mace, to idan ka zo kana son maida ta, kai mata sabon sadaki a yi aure. In ko baka tashi sakin batun farko, kan ma ka yi shi. Ina fata an gane. Don kakkaita zaman zina, kai kana da sunan, kana da mata, an daura aure, amma kuma tuni aurenka ashe matacce ne, kuna nan zaune da matai ba a sani ba, kuma kuna ta haihuwa yaya. Saboda haka yayan su zama kai da gindi, kai kai su kiseti. Saboda haka kar a dauki aure abun wasa. Na farko, kamar yadda muka ce, idan mutum ya saki mace, yau ya sake ta sati daya, sai Allah ya mashi cikawa. To a shari'ar musulunci wannan ma ta bata da gado. Wasu malaman ta suka yi, in dai aka sake ta in bata gama idda ba, to wannan mata tana da gado, don haka ba yadda za a yi gadon ta ya saraya sai in bayan ta gama idda. Wannan kuma ba haka bane. Domin idan kana da mata hudu, ka saki mata daya, to kai baka da bukatar yin idda, ko tana da ciki kana ƙara yin, kana iya ƙara yin aure. Ina fata an gane. Saboda haka idan ka ce tana da gado, tana nan a matsayin matarka, idan mutum ya saki mace sai ya aure kafin wacce ta gama idda, kana nufin a lokacin matan shi biyar kenan. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, shin zai yi ka kwana da ita ba tare da ka maida ta ba? Kenan ka yadda ba auren? To in dai da auren me za ka je kwana da abinka? Duk matakka, in dai matakka ce, ai in ka zo magana ba mai tambaya, kama ba ma ya kai bayani ba. To amma ga ta gidan, amma kai ka tabbata in ba maida ta kai ba kai saka je ka kwana da ita ba. In dai kai musulmin kirki ne. Haka ne? To ashe ka yadda ba taka bace. Saboda haka shi saki abin da yake nufi, dama shi kalmar saki, ina duhirar da kai da alƙawarin da kai da ita da taron da aka yi, aka kira dangi na ko'ina da waliyin ka da ya je, aka ɗauko wannan alƙawarin da ka ce ka saki, kana nihi duk maganar nan ka hwasa ta. Abin da take nihi kenan, yarjejeniyar da aka yi da waliyanka da waliyanta, aka zo aka yi magana, ina neman iri, aka ce kamar nami na mutum, to ya aka yi kaza kaza, ina waliyi gashi, to an ɗora ma ci da sha da tufatarwa da ɗakin kwana da koya addini, ka kai ma wane, ka yadda, ya ce ina yadda, to da kai suki saki ca kai duk wannan abun ka wasa. Shi ne abin da kalmar saki take nufi. Kuma
wannan kyautatawa da aka ce kai mata ta zanna ɗakinka ta gama idda ka ciyar da ita ka shayar da ita wannan Allah ya roƙan mata ina fata an gane Allah ne ya ce a yi mata wannan abun dole ne kamar zakka ne yanzu ai mutum bai san sadda ka nema ba amma Allah ya ce hidda zakka ka bashi haka ne to shi ma wancan abun Allah ne ya roƙa mata dole sai ta yi wannan zaman kuma haƙƙin ta ne ka dauki ma ihsani ka yi mata yace mata'un bil ma'rufi shine walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin matar da aka saki Allah ce wajibi ne sai an mata ihsani kuma dole ne ga masu jin tsoron Allah dan haka ni shawara da nake badawa duk da akwai fatawowi da dama kuma fatawa mai alaka da irin wannan ba wanda ban ji ba to ni dai shawara da nake badawa shine duk wanda ya san ya saki matarsa to kai ya dauki abin kamar wasa kawai ya saki mace yau gobe ya dawo da ita jibi ma ya ƙara sakinta ya dawo da ita ba sadaki ba komai ya maida abin shike yin shi da kanshi wannan wauta ce gaskiya wauta ne wauta ne aure ya wuce wannan to yaya sai mi tambaya na gaba yace malam amana ce aka bani ta mareniya to daga bisani ana nan kuma sai aka raba gado sai aka hannanta mai dukiyar ita mareniye na'am sai aka yi shawara ya aure ta a'a to ya aka sai aka yi shawara ya sai mata dabbobi na'am to ana nan da dabbobin sai Allah ya kawo jarabta aka shigo ƙauyen su da dabbobin na ita mareniye da nasu baki ɗaya aka kwashi haka yace to malam yanzu wani matsayi yake ciki to wannan illa an yi hada bi kum kenan abu ne wanda ba lokacin da annabi yaquba ya kafa sharadi ga al'ummar shi sai yace sai kun zo kun yi rantsuwa hatta sai kun zo kun yi man rantsuwa hatta tutuni mausiqan minallahi la tatunni bihi illa an yi hada bi kum kalmar illa an yi hada bi kum sai in an yi quli qulin kubra ba wanda ya kai labari to wannan shikenan kamar alal misali ka ce mani to direba ne ya yi hadarin mota da shi da fasinja sai suka mutu to ya magana azumin shi ina fata an gane misalin ko mota na azumi ba ta yi dama ai shi shine zai azumi to da aka yi kuli-kuli kuma har da shi aka mutu saboda haka da kai da ita sai dai mu yi fata Allah ya maku mafita Allah ya baku abin da za ku iya rayuwa cikin sauki amma wannan kuli-kulin kubura ne da babu ganganci kuma ba an sani ba inda kai ganganci kawai haƙƙi ne jarabawa Allah ya kawo haƙƙin ta saraya kamar yadda kai ma naka ya saraya dan haka idan Allah ya hore maka abin gudanar da rayuwa ta yi kafi ta hanyar samu to ka tausaya mata haƙƙi da sauran rayuwar da ta rage maku duk abin da Allah ya baka yadda ya zama wajibi ka ciyar da ɗanka kuma ka ciyar da kanka kai ma duk abin da Allah ya baka ka taimake ta ku gama sauran rayuwarku ina fata an gane duk abin da zaka iya ma dan da ka haihuwa da abin da zaka yi ma kanka wannan mareniya ya taimaka ka yi mata Allah ya san baka ganganci ba ina fata an gane to yaya sai mi mai tambaya na gaba yace malam suna tare da dattijan su to kuma rayuwa ta kai gargara yace akwai wani lokaci da aka diba wanda mutum ke jingina azumi ko kwadai eh akwai lokaci na farko daga inda mutum ya zamto baya da cikakken lafiyar da zai iya yin azumi ko kuma hankalin shi kanshi ya ragu da ba zai iya gudanar da azumi ba ko tsuha yayi yawa na cewa idan yayi azumin nan zai galabaita to Allah ya bada dama ana aje azumi shi ba kamar sallah bane ita sallah dai nan da yake daga kwance daga nan zai iya yin sallar nan in dai akwai hankali a jikin shi ko a zuci zai riya ta yi ko bai iya tashi amma shi azumi zai iya aje azumi sai a ci gaba da ciyarwa saboda ba abu bane da ake zaton nan gaba ai wannan abun zai sake shi yazo ya iya yin azumi tsufa abu ne da bai da magani ina fata an gane saboda haka za a iya aje azumi Allah yayi magana aje shi har izuwa lokacin da za a rika ciyarwa bayan sallah ko kuma cikin azumin ana yin kowane azumi ɗaya a ciyar ko azanna farkon azumi a kirga azumin 30 a ciyar lokaci ɗaya shikenan ko kuma dun rana a ciyar ina fata an gane to yaya wannan mai tambayar tela ne wanda ke dinka ma yara uniform maza da mata na'am
yace to malam su dai ba su haramta ba amma kuma sun ji an yi bayani game da likitoci to su menene matsayin su wajen awan da suke ma yara musamman mata to na farko ita dai kiyama ce yawanci naga ai akwai abu na zamani riga ake cewa ta kawo ko ba haka bane farko in akai dinki naga ana cewa to sai a kawo riguna dan kaga dai mutum baka zuwa ya mika maka mata shi ya dauko tape eh kuma yanzu diyan da mata din nan suke ta kokarin koyon teloli ai za iya samu wanda za ta auna ta duk wanda ta yi boko za ta iya gane ai lamban nan biyu aka rubuta ko 15 ko 13 ai biyu dai tunda dai aka rike waya ai an san 08022 kaza kaza ai waya ta sa yanzu ba wani wanda bai san lambobi ba ko ba haka bane saboda haka duk wanda ta kai munzili ya kamata a samu dai a hanya awon nan kar kuma ka zo ka abubuwa ba za su yi kyau haka ba gaba mai tambaya na gaba tace malam menene hukuncin matar da ke tara azumi na shekara da shekaru ba ta ramawa kuma in an yi magana sai ta ce ai su an yi masu uzuri da masu goyo da masu ciki suna cikin uzuri ne ba su cikin uzuri amma akwai hadisi da yayi magana kan su cewa wai idan masu ciki da masu goyo su za su ciyarwa ne to wannan gaskiya ba su da hujja domin Qur'ani ko magana su bai tada ba ya ma ta do magana su bai tada ba saboda haka kar ku yadda wannan abun ya rude ku akwai azumi akan ku idan wannan goyon ko ciki ya sa an hadu da wata rashin lafiyar da aka gazayi a lokacin Ramadan to in Ramadan ya wuce wajibi ne sai an maida dan haka akwai bashin azumi akan ku kuma ba daidai bane mutum ba rashin lafiyar ce bata sakai ba amma ya rike wani azumi har wani azumin yazo bai rama wannan ba baka da tabbaci wannan rayuwarka zaka iya mutuwa a kowane lokaci to sai zama akwai nau'i na ganganci ga azumi baka rama ba har wani azumin yazo kuma da haka azumin zaka iya ka tara shi kuma zaka rika ganin kyashi wurin rama azumin kaga kowa bai azumi sai kai gare yanzu wannan mutuwa yawa kaka ce da ake yi kowa ba zaka ga wani na ce ba dama tunda kana rayuwa cikin musulmi in kai tagumi wani ma kaga ya tagumi shikenan saboda haka akwai bukata a ji tsoron Allah duk wanda ya sha azumi ba lalle sai mata ba hatta mazan zaka samu wani ya ce maka wallahi kusa da azumin zai kama sai ka jina ce wallahi ina da bashin azumi har yanzu ban maida ba ga kuma wani ya kusa to yana da kyau duk wanda ya san akwai bashin azumi akan shi ya rika saukewa saboda halin rayuwa na'am tambaya ta gaba tace malami hukuncin mutumin da yana da mata guda biyu amma idan suka samu sabani su matan sai ya koma bayan daya to na farko akwai abubuwa da za a duba a dangane zamantakewa yawanci mata zaka ji suna complain cewa ko ana komawa bayan wata ko ahi son wata ko wani abu mai kama da haka farko za mu yi nasiha ga mazan kansu ji tsoron Allah amma kafin mu je kan nan sai mu fara tambayar su matan ya kamata ke kadai ki nazari ya aka yi hankalin shi ya koma kan wance yadda ke mace ce ita ma mace zuwa ya gidanku ya nemo ki ita ma zuwa aka yi aka nemo ta ya ki kai sake kika bari hankalin shi ya koma can ko akwai wani abu da ta mallaka wanda baki mallake shi ba ko akwai wasu bayanai da ta iya baki iya su ba anya ya kamata kayin komi dai ke kade ki bincika kanki ko ko ke hushi kike aikawa ya an so miki yanci kafin komi ina so ke kadai wannan kuma shawara na baki ke kadai ki je ki natsu ki ce ya aka yi aka karkata wurin wance me dalili me take yi wanda ban yi ki tsaya ki nazari ke kadai ki wannan tunanin kakki tuno kowa ki tuno tsakanin zamantakewa saboda dan adam yana son mai kyautata mashi yana son mai son shi yana son mai kauna shi yana son mai hakuri
yana son mai kai da kai koda shi bai da hakuri kuma yana son ai hakuri to ya kamata ki kadai ki nazari ta yi kina da matsaloli wanda tun ana fadi an gaji ma an ba fadi maki kawai an maki wuri na farko kamar yanda muka ce maza dole ne su sani cewa sun dauko amana ne kowace mace amana ce aka dauko ta to tunda amana ce kuma hankalin ku ba daya ba hangin nesan ku ba daya ba karfin ku ba daya ba ko ba komi kai din nan yanzu kana iya rubuta takarda ka ce to na sallame ki ta hita kuma ta ban ma gidan nan ba yadda ta iya wannan fawai kadai ya kamata ka kalle ta daya kenan na biyu kuma kai yanzu in zaka hita ba sai ka tambaye izinin ta ba kaga damar daga hitowa nan wurin ka zo nan hayin gada kawai ka tai ka tsana sai ma ka je ka tsane ka kira ka ce wallahi ni daga nan ka tsana ma na wuce ko kuma he ma ka dawo ka ce ni daga nan ai ni ka tsana ma na wuce yau ka tsana na wuni tana da wannan fawai in zaka gano baban ku he ka tambaye ta in zaka gano innaku ha he ka tambaya to ita kuma mahaifiyarta da mahaifinta he ta tambaya dan haka kaga wala tansawul fadla bainakum kakkumance fifikon da ke akwai tsakanin ku to ina tabbatar maku duk mutumin da Allah ya jefa mu hangin nesa da tunani to yana da kyau ya kalli fifikon da ke akwai tsakanin shi da mata in sun yi wani abun ya rika yin uzuri bakin wanda zai iya yi domin uzurin kanshi yana da geji ha akai baki iyaka wanda kake iya yi wurin nasiha kai wurin nuni kai wurin jawo aya ka jawo wurin batare kuma ka batare wurin fada shi ma kai kowanne da wurin shi akwai wanda nasiha tana yi mata zaka yi nasiha kai nuni ta gamsu kuma ta duk abin da kake so ta bari ta bari abin da kake so ta yi ta yi wata kuma wannan yaron bata jin shi bata jin wannan yaron wanda sai ka biyo mata ta bayan gida sannan sai ku daidaita to wannan shine shawarar da zan ba maza shine su lura da wannan amana da ke tsakoi amma lallai su kuma mata shawaran nan su je su yi nazari kowace mace mace ce kuma nemo ki akai kuma dan ana son ki dan da bai son ki tuni da kin dade gidanku tunda ke ga kuna zaune da shi to wallahi akwai nau'i na kaunarki da yake yi dan haka abubuwan da kika san baki ki dawo ki yi su mun sha jan aya a wurin tafsirin nan walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatazruha kal mu'allaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa innallaha kana ghafurar rahim sai yace mi gaba tambaya ta gaba tace malami hukuncin namijin da baya sayan kayan kwalliya kuma in an yi kwalliya tana burge shi kuma in kace me yasa ba za ka sai kayan kwalliya ba sai yace ke ba za ki saya ba to mai yiwa kila kina sana'a kin hishi samun kudi to na farko Allah shi yace mata su kwalliya kuma kasu bayyana kwalliyarsu sai wasu wurare da aka kebe wala yubdina binatahunna illa li buladihinna kaji farko namiji kai fa aka ce a fara gwada ma kwalliyar nan shine wala yubdina zinatahunna kada su bayyana kawarsu illa li buulatihinna sai ga mazajensu dan haka kai namiji matukar kana samun faraga to kudin kwalliya na musamman ne dan Allah ya ce matan su yi kwalliya bari in tambaye ka da Allah matarka kawai sai kaga ta dawo ta sawo gazal ta sawo abun shafawa sarka dan kunne kayan kwalliya masu kyau ta zo ta sa sai ta tambaye ta wannan kayan adawa ta ce wallahi mai kurkurar da ya dauke ni ne ban 10,000 kuma da ma yana yawan bani na san har gida zaka je kai mai godiya kyautai abu alherin abin sai ka dan damu ko
to kenan tunda ba wurin inda za ta je ta anso ka ji dadi ya kamata kai din ya zama kana yi kuma za ka yi ne da gurgurdan arzikinka ita ma kuma ta san gurgurdan arzikinka kuma ke kuma in kina son adon nan ya zama abun sha'awa ya rika burge shi kada dalilin adon ki rika musguna mashi kina tilasta shi yana nemo abun da bai da shi ko kuma ki rika batare in hakan bai samu ba ko ki sa shi ya ciyo bashi zai zama kin sa kayan adon shi kuma yana yaƙe Ha to sarka ce ga tara ta amma ka tabbata akwai cikon 3000 baka bada ba Me zai burge ka Gaba sai mai tambaya na gaba mu rage mu gobe rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru wa ghfir lana rabbana innaka antal aziz lakim al fatih Allah kare lafiya